abinda ake nufi da cryptocurrency tsari ne na harkar hada-hada ta kuɗi na zamani wanda yake da alaƙa da kimiyya da fasaha irin ta kwamfuta ta zamani, wadda waɗansu ƙwararru akan harka ta kwamfuta suka ƙirƙiro wannan tsari, wanda a yanzu haka yana ɗaya daga cikin tsare-tsare da suka fi tashe akan harka ta economy a duniya, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane da yawa daga cikin malamai da almajiransu da 'yan kasuwa da abokan hulɗarsu suke yawan bincike a kansa wajen ganin zuwa ina zai kai mu. Yana ɗaya daga cikin harkoki na tsarin tattalin arziki yanzu a duniya da ya fi kama da abin da bahaushe ke cewa duniya ina zaki da mu. Wata harka ce da an fara ta a tsuke amma yanzu ta yi faɗin da wato ta fi ƙarfin control ɗin waɗanda ma suka ƙirƙiro ta. To kafin in zo kan magana akan wannan cewa menene matsaya ko mahanga ta addinin musulunci akan tsari na cryptocurrency a zamani, ya kamata ya zama muna da wani background da muka sani akan tsari na hada-hadar kuɗi a musulunci. Saninsa shi zai ba mu damar mu ɗora hukuncin da za mu ɗora akan cryptocurrency. Idan baka da wannan background ɗin, to ba za ka iya gane ma me muke magana a kai ba, in dai za mu yi magana akan mahangar musulunci ne. Idan za a yi magana akan cryptocurrency zalla, kana iya fahimta me yake a kimiyyance kuma me ake ciki a yau. Amma in dai za a yi magana a mahangar musulunci ne, to kasancewar cryptocurrency ɗaya ne daga cikin hanyoyi na hada-hadar kuɗi na zamani, to ya kamata ka sanya ya tsarin hada-hadar kuɗi a musulunci yake. Tsarin hada-hada a musulunci ta kuɗi ana ce mata albai. Ba shi ne kaɗai tsari na harkar gudanar da tattalin arziki ba a musulunci, amma shi ne tsari na hada-hada ta musayar harkar tattalin arziki a musulunci. Harkokin tattalin arziki a musulunci suna da yawa. Harkar al'ijara, wato haya, tana ciki, da kuma leba duk yana cikin al'ijara. Ka yi sana'a, ka yi ƙodago a biya ka. Da kuma harkar as-sina'a, da kai za ka ƙera wani abu sai ka sayar. Harkar az-zira'a ita ce ka noma abinda ka samu ka sayar. Duk waɗannan suna daga cikin hanyoyi na tattalin arziki. Amma hada-hada ta hulɗa ta yadda za a yi musayar abubuwan tattalin arzikin shine ake ce albayya. Shine ta yadda nawa da na samu ta hanyar zira'a na noma, ko nawa da na samu ta hanyar sana'a na ƙera, kai kuma naka ka samu ne ta hanyar kiwo, naka ka samu ne ta hanyar ijara, ka yi ƙodago ne ka samu. Ta yaya za mu yi musayan nawa da naka? Da kai ƙodago kuɗi aka baka, ni kuma da na yi noma hatsi na samu. Ni ina bukatar kuɗinka, kai kuma kana bukatar hatsina. Ni ina bukatar dabbobinka da kai kiwo, kai kuma kana bukatar kayan abincin dabbobin da ni kuma nake sarrafawa ta hanyar haɗe-haɗen abubuwa na zamani wanda kai kuma za ka ciyar. Ni na samar ta hanyar sana'a, kai ka samar, kai kuma ta hanyar kiwo. Wannan canjin
da zan bukaci naka kai kuma ka bukaci nawa shi yake lazimta abinda ake ce albayya. Albayya shine cinikayya. A fiqihu ana ce masa mubadalatu malin bi malin tamlikan, musayar dukiya da dukiya ta hanyar mallakarwa. Idan an ce musaya ana nufi nawa in baka kai kuma ka ban, shi yasa ba a samun albai daga mutum ɗaya. Idan ina da wannan waya kuma ina da wannan gilashin idon duka nawa ne, sai na ce na ba wa kaina wannan na kuma miƙa wa kaina wannan, dariya za a mun a ce wannan mahaukaci ne, saboda ba a cinikayya tsakanin mutum ɗaya, dole sai ya zama mubadala, shine musaya tsakanin wani da wani. Sanan da ya ce malin bi malin, dole musayen nan ta zama dukiya da dukiya. Idan musaye ya zama dukiya ce da wani abu daban, ita kuma ba dukiya ba, ko ma ya kumu makamal mal, to bai zama bai'u ba. Idan ni na baka wannan kai kuma me za ka ban, ba kuɗi ko kaya za ka ban ba, noma za ka mun, ana iya yin haka? Ana yi, to bai zama albai'u ba, sunansa al'ijara. Kuna fahimta? Idan na ɗauki wannan gilashin ni ina da shi, amma ni ina so in biya ne a ban mata, wannan abin da na bayar sunansa mal, matar da aka ban kuma ba mal ba ce, ɗan adam aka ban, to bai zama albai'u ba, sunansa aqdun nikah, sai zama as-sadaq. Saboda haka ko da an samu mubadala, idan ba malun bi malin aka yi mubadala ba, bai zama albai'u ba. Don haka dole ya zama musaye tsakanin dukiya da dukiya. Sannan sai ya zama tamlikan, a lokacin da na baka ne a matsayin ya zama naka, mallakarka, kai ma lokacin da ka ban ya zama nawa, mallakata. Idan na baka ba da sunan ya zama naka ba, ka yi amfani da shi ne kuma ka biya kuɗi, amma daga baya za ka dawo da shi, to wannan abun ba sunansa albai'u ba. Kowa ya san bayanan sunan wannan abun, sunansa mai nake nan? Sunansa haya kenan, shi ma sunansa al'ijara. So da ana yin ijara ta ɗan adam, shine maka aikin ƙodago, ana ijara kuma ta kayan ɗan adam, shine ka ci manfa'ar abin da ɗan adam ɗin ya baka. Ina fata kowa ya gane me ake nufi da albai'u. To da aka ce mubadalatu malin bi mal, musayar dukiya da dukiya, me ake nufi da dukiya? Dukiya a musulunci yana iya zama ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu ne, ko ya zama ainun ko ya zama manfa'atun. Idan ainun ne, to kaya ne wanda ake iya tabawa, ake iya gani, ana fahimta ko? Kuma wanda ake iya ɗaukawa a miƙa, wannan shi ne ma'anan al'ain. Don haka idan na yi cinikin wannan ruwan, shi ma ruwan sunansa al'ain, kofin da ruwan yake cikinsa shi ma sunansa al'ain. Don haka ana iya sai da ruwan nan, ana iya kuma sai da kofin da ruwan yake ciki, dukan sunansu al'ain. Don haka al'ain ba wai ido ba ne, ma'anarsa shi ne duk wani abin da za a iya miƙawa ko a karɓa da sunan sayarwa, wannan sunansa dukiya. Ina fata ana fahimta. Kullu shay'in lahu qima, duk abin da yake da wata kima ko wata daraja ta musamman da za a iya biya don a karɓa, sunansa almal. Sannan kuma mal yana iya zama manfa'a, ita ce ba kayan ba ne, amfanin kayan ne, shi ma wannan yana iya zama mal, shine almanfa'a. Idan na ɗauki kuɗi na naira 200 sai na tura wa MTN, sai suka turo min waɗansu lambobi, sai na shigar da su cikin wayata, sai na samu damar da zan iya kiran waya. Wannan lambobin da aka turo mu, daga baya zan ci gaba da ganin su? In ina neman su ko ina neman kuɗin, ta ina zan gani?
wannan abin da aka turo mu ainu ne? Kowa ya san ainu yanzu ko? Menene shi? Manfa'a ne. Manfa'a shine amfanin da dukiya zai maka, ba dukiyar ita kanta ba. Kuna fahimta? Idan ka ce wa mutum wato wannan gidan ka bani haya, sai ya baka gidan, sai ka biya shi kuɗi, sai ka zo ka zauna a gidan ka yi shekara, za a nemi ka sake biyan wani kuɗi. Ran da ka zo fita daga gidan, za ka fita da wani abu, amma kuɗin da ka bayar ka ci kuɗin ta ina ka ci? Saboda ka ci manfa'a. Amma inda wannan abun ka saya, in ka zo fita za a ganka da abin da ka fita da shi. Amma idan babur ka hau ya ɗauke ka daga nan ya kai ka bakin titi, sai aka ce ina abin da ka ba da kuɗi a kansa, za ka iya nunawa? Wannan shine manfa'a, amfani kenan. To shi wannan amfanin shi ma ana iya sai da shi. Don haka kowa ya gane ma'anar mal. Don haka musaya tsakanin kuɗi a tsakanin dukiya da dukiya, ba kuɗi ba, dukiya da dukiya. Dukiya kuma na ce tana iya zama ain, tana iya zama mene? Manfa'a. To wannan ain ko manfa'a ɗin, ita dukiya ɗin, ana yin musayyanta ne tsakanin mutum da mutum, a samu mubadala ta hanyoyi ɗaya daga cikin guda uku. Ko ya zama mubadalatu saman bi saman, ko ya zama mubadalatu saman bi musman, ko ya zama mubadalatu musman bi musman. Musayar da ake yi tsakanin dukiya da zan baka, wanda mun ji dukiyar ko dai ta zama ayin ko ta zama mai manfa'a. Kar ku rinka mantawa ba, tana iya zama ko dai a ba da saman bi saman, saboda a cikin ayin da manfa'a da muka faɗa ɗin nan, mun faɗi abubuwa guda biyu. Ko dai ya zama a wajen ayin kenan, ƙarƙashin ayin, ko dai ya zama saman ko kuma ya zama musman. Wannan dukiya ɗin da ake ganin ta ake iya taɓawa, ko dai ya zama saman. Saman shine kuɗi. Kar ku manta cewa kuɗi daban, dukiya daban. Wannan abin menene? Dukiya ce. Kuɗi ne? Ba kuɗi ba ne. Amma idan na ciro kuɗi, shi kuɗi ne kuma shi dukiya ce. Kun fahimta? Don haka wannan abin tun da ba kuɗi ba ne, sunansa musman, shine abin da kuɗi zai iya saya. Kuɗin shi kuma sunansa saman. To sai mu sake dawowa, abin da ake nufi da mubadala, musaye ɗin nan, ana yi ne tsakanin saman bi saman, kuɗi da kuɗi. Wannan kuɗi da kuɗin shine in baka kuɗi, kai ma ka ban kuɗi. Abinda yake nufi kuɗi shine zinariya da azurfa da duk abin da yake wakiltarsu. Asalin kuɗi shine mene? Zinariya da azurfa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki, don ya bambanta maka tsakanin saman da musman, sai ya faɗi ayar da muka karanta a sallah, zuyyina linasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina. An sanya wa mutane adon sha'awar mata da 'ya'ya. Wannan maganar family kenan. Ɗan adam yana son gina family, sannan ɗan adam yana son kuɗin da zai riƙe familin da su, shine wal qanatiril muqantara, da kuma wato taskace dukiya. Sai ce min zahabi wal fidda, sai faɗi saman.
na daga kayan kuɗi na zinari da azurfa, wal khailil musawwamati wal an'ami wal harf, da dawakai abun hawa kenan, dan adam yana son abun hawa, wal an'am dan adam yana son dabbobi saboda ya rika cin nama kuma saboda ya kiwo, wal harf kuma dan adam yana son noma saboda da noma ne zai iya rike wancan familin da aka ce minan nisa'i wal bani. Sannan wannan abun hawan kuma dan adam baya iya rayuwa ba tare da jigila tsakanin nan da can ba. Sannan kuma dan adam yana da bukatar dabbobi su kuma saboda kiwo kuma saboda amfani da namansu da kuma abubuwan da suke bayarwa dan adam na amfani. Don haka waɗannan al-dhahab wal fidda saman ne, kuɗi ne, waɗannan kuma musman ne, abinda kuɗi zai saya ne. Don haka tsarin dukiyar da muke da su a duniya akwai saman kuɗi, akwai mene musman, abinda kuɗi zai saya, shine cash and kind. Kuna bi na? To ana yin mubadalatu saman bi saman, shine ka ba da zinari a baka azurfa, ko ka ba da zinari dan Najeriya a baka zinari dan Dubai. Ana yin haka ko ba a yi? Ko kuma abin da ke madadin zinarin, asalin dukiya, asalin kuɗi a tarihin ɗan adam, abin da ɗan adam ya sani shine zinariya da azurfa ita ce kuɗi. To amma mun zo mun yi yawa ta yadda zinariya da azurfa ba za ta ishe mu amfani ba duk duniya. Sannan zinariya da azurfa sai wane da wane kaɗai. Sannan ita zinariya da azurfa komin ƙarancin da aka same ta, darajar ta tafi ƙarfin wani da bukatarsa. Abubuwan da muke bukata mu saya, akwai abin da komin ƙarancin zinari shi za a iya sayan wannan abin ba a bukatar sai an zo kan zinari. Yanzu idan zinari komin ƙarancinsa ko da gram ɗaya ne aka ɗauka, ta yi ya iya sayan maka abincin da zai ishe ka gaba ɗaya. To wanda shi kuma ba abincin yake so ya saya ba, gishiri kaɗai yake so wanda za a ɗiga a cikin abincin. Yanzu aka tara abincin gaba ɗaya aka ce ka ware gishirin da yake ciki, shi na nawa ne gishirin na ciki? To ai wani kuma in ya fita gishiri kaɗai ya je sayowa, to da me zai saya? Sai aka ga dole ɗan adam yana da bukatar ƙananan abubuwa na hada-hada na kuɗi wanda ba sai an yi amfani da zinari da azurfa ba. Sai aka fara ajiye zinari da azurfa, sai aka fara yin kuɗaɗe na currency. An yi sulalla, aka zo aka fara yin abubuwa na takaddu. An fahimta ko? Civilizations na baya-baya su ne suka fara, abinda bai wuce shekara 2000 ba, su suka fara amfani da buga kuɗi na takarda. Civilization ɗin da suka fara yin amfani da kuɗi na takarda wata ƙasa ce wanda yanzu babu ita, tana cikin ƙasar Turkey. Daga baya sai Chinese su kuma suka zo suka karɓa, shine a yi amfani da al'aurakun naqdiyya. Wannan dukan suna madadin zinari ne ba. Kuna fahimta ko? Sai a samu babban ɗan kasuwa da ya kamfanin da ya yi ƙarfi, yana da zinari da yawa, amma in ya cire su wannan zinarin za su iya ƙarewa kuma su ne ramzin kuɗin. Don haka sai ya ce bari ya yi abin da suke madadin zinarinsa, sai ya wasu takardu, ta yadda idan ya baka wannan to ka cancanci idan ka zo kamar ATM card ne, wannan takardar da ya baka idan ka zo ka cancanci abin da ya kai zinari awo kaza. Don haka in ka ɗauka ka je wajen abokin hulɗarsa ka kai wannan takardar, an gane ko? To ya zama kamar legal tender ce da zaka je ka miƙa, sai a baka kayan da ya kai kaza nauyi ko kayan da ya kai kaza yawa. Dan adam sai zai gane waɗannan takardu suna da amfani, sai aka ci gaba da yin su, sai duk muka tashi muka samu kuɗi na takarda, wani bai ma taɓa ganin zinari ana ciniki da shi ba. Wannan duka sunansa mai saman. Musman kuma shine kayan da ake amfani da kuɗi don a saya. To mubadalatu saman bi saman shine ka bada kuɗi a baka kuɗi, kamar ka bada zinari a baka naira, kamar ka bada naira a baka dala, ko ka bada riyal a baka sefa. Wannan duka sunansa mubadalatu saman bi saman. Sannan akwai kuma mubadalatu saman bi musman, shine ka bada kuɗi sai a baka kaya. Wannan abin da na faɗa sunansa ain.
wannan ai din nan musman ne ba saman bane don haka idan na bada kuɗi naira 10 sai aka ban ruwa, wannan shine an yi mubadalatu saman bi saman ai bi musman. Ha kuma ana yin mubadalatu musman bi musman, shine ka bada kaya a baka kaya. Ina bukatar gilashin ido, kai kuma kana bukatar waya. Yanzu ni gilashin ido nake da shi amma waya nake so. Ina da waya, kai kuma kana bukatar wayar, ni kuma gilashin ido nake so kuma tana hannunka, sai muka ce mu yi canji, sai na baka sai kai kuma ka ban. Wannan shi ma ciniki ne, shine mubadalatu musman bi musman, shine ake ce trade by barter. Ka ba da kaya kai ma a baka kaya. Ana fata ana gane waɗannan abubuwa guda uku ku riƙe mini su yanzu, da kuma dukkan background ɗin da na baku akan kasuwanci a musulunci. Abinda zan ɗan ƙara mana kaɗan guda a gaba shine idan an samu duk waɗannan, to kafin ciniki ya tabbata a musulunci sai an samu tawaffuru shuruɗi wal arkan, sai an samu rukunai su tabbata, rukunai sharuɗa masu tabbata. Rukunai shine a samu abubuwa guda uku. A samu al'aqidan ko almuta'aqidan, shine shi mai saye da wanda zai saya. Idan babu ɗaya daga cikin su cinikin zai yiwu? Ɗazu na ce mutum baya iya sayar da abokansa, don haka dole sai an samu mutum nawa biyu. Wannan mutum biyun yana iya zuwa ɗan adam da ɗan adam, yana iya zuwa ɗan adam da kamfani, yana iya zama ɗan adam da wani wanda yake wakiltar waɗansu. A sai samu ɗan adam da ya zuwa ga wani, ko ɗan adam da gwamnati, ko gwamnati da gwamnati. An dai samu abubuwa nawa biyu. Rukuni na biyu shine a samu mahallul aqd, shine abinda za a sayar din ko abinda za a saya. Idan ni da kai na ce Allah gafarta malam, wannan hular taka ina so, sai ka ce kwarai, ni kuma ina son kuɗin wurinka. Ni ina son hularka amma ban da kuɗi, zai yiwu ai cinikin? Ba zai yiwu ba ai. Ko kuma ka ce to tunda baka da hula ai kana da takalmi, sai na ce ba zan bada nawa ba, zai yiwu ai cinikin? Don haka dole sai duka biyu kowa yana da wani abu. Idan akwai kuku biyu amma ɗaya bai da wani abu, ba ciniki za a yi ba, sai dai a koma wani abu. Sai dai ce zo ka mun aiki in biya ka, kaga kai iya abin da kake da shi amma ba abin da za mu musanye ba ne. Sannan abu na uku daga cikin rukunai shine sigatul aqd, shine sai an yi formula, shine sai an yi magana ko sai an yi motsi. Ai motsi ya fi laɓewa. Yanzu idan ina son hularka kai kuma kana son kuɗina, sai na zauna na kalle ka ina kai kuma kana ina ta kallon hula kai kana kallon aljihuna, ciniki yayi? Dole sai an yi mai wannan motsin, shine sigatul aqd. Sai na yi magana, sai in ce ina so in sai hularka, kai kuma ka ce ina son kuɗinka nawa. Wannan abun da muke yi din shine siga. Daga baya sai ya ce ya sayar, ni in ce na saya. Wannan shine sigatul aqd. Idan ba a same shi ba ciniki yayi. Wannan abun guda uku dole ne, su ne rukunai. Sai an samu masu yin abun, sai an samu akan me za a yi, kuma sai an samu sigar da aka yi. Abubuwa nawa? Uku. To kowane ɗaya daga cikinsu kuma yana da sharuɗa. Sai waɗannan sharuɗa sun cika. Mu al'aqidan, mutum biyu masu ciniki, dole sai an samu sharuɗa sun tabbata. Sharaɗi na farko shine al'ahliya, sai mun cancanci mu zama za mu iya yi. Idan ba mu cancanta ba to ba za a iya yi ba. Shine legal capacity. Doka ta ba mu dama mu iya. Ni na kalle ka na ce ina so, kai kuma ka kalle ni ka ce kai ma za ka sayar, sai na ɗauka na baka, kai kuma ka bani. Daga baya sai aka gane ashe da mahaukaci kuka yi ciniki yayi. Ai an samu al'aqidan, kuma an samu siga, kuma an samu mahallul aqd, amma bai yi ba saboda sharadi bai cika ba, saboda marar hankali shari'a bata san shi a matsayin dan adam inda za a yi hulɗa da shi ta cinikayya ba. An fahimta? Haka kuma dan yaro karami wanda bai da wayo, sai yaro ya zo a hanya, sai ka da shi kace kai wannan kudin bai, kace mama na ne ta aike ni. Ina za ka je? Sai ce ta aike ni ne in je in kai kudin adashe wa wance. Sai ka karba, sai ka ce kana son keke? A yaro zai ce yana so. Sai ka ce ka keke nan baka kudin, sai ya karba kuma ka karbi kudin, cinikin yayi?
bai yi ba saboda yaro bai da hankali. Ana fahimta? Don haka dai dole sai mutum ya zama yana da ahliya, hankali yana ciki, shekaru yana ciki, ko kuma kaiwa na kwakwalwar mutum ta kai yadda zai iya, ba dole sai ka yanke masa shekaru ba, tamyiz ake ɗaukawa. Sannan kuma yana daga cikin ahliya mutum ya zama babawa ba ne, yadda yana iya mallakar abu na kansa. Sannan yana daga cikin sharuɗa shine zama akwai yarda. Gama ta malam ina son hulanka, sai ka ce ba na sayarwa ba ne, sai na ce maka malam za ka sai da hulan, sai na karɓi hular sai na ajiye maka kuɗin. Wannan shine at-tarazi. Ba an riga an yi ba, ai mun yi magana, amma tun da sharaɗin maganan bai cika ba, shine kai baka ji ka yarda ba, to duk cinikin da babu yarda a cikinta, duk cinikin da babu yarda a cikinsa bai inganta ba. Shine at-tarazi, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Da sauran sharuɗa, wannan su ne manya-manyan abinda suka fi fitowa fili, wanda suka fi shafan mu a yanzu. Sai kuma sharuɗan da suke da alaƙa da mahallul aqd, shine abinda za a yi ciniki a kai ɗin. Ɗaya daga cikinsa shine an yakuna maqduran ala taslimihi, ya zama abinda za a iya miƙawa ne in an yi ciniki. Kai gwanin harbi ne, gafarta malam, sai ka ce mun, sai na ce baka ina sha'awar tattabara, suka ce ga tattabaru aya sama, nawa za ka saya? Na ce maka a'a ka kamo tattabara mana, ya kace ainihin sharp shooter ne, kawai ka faɗi nawa za ka saya, ka kawo kuɗi. Sai ka kawo kuɗin kuma ka bani, kai kuma sai ka yi harbi, sai ya faɗo a ƙasa. Cinikin ya yi? Cinikin bai yi ba. Da ya faɗo a ƙasan ne sai a sake cinikin, amma wancan na da aka yi bai yi ba saboda lokacin babu shi a ƙasa, sai abin yana hannunka kafin ka sayar. Wala tabi' ma laysa indaka, karka sai da abin da baka da shi a wurinka. Kuna rike wannan ko? Wannan duka yana da alaka da al-maqudu alaihi. Sannan yana daga ciki shine an yakuna mubahat tasarruf, abinda ya halatta a iya tasarrufi da shi ne. Akwai abinda zan gani in ce ina so, amma abin haramun ne a musulunci. Don haka cinikin giya, ko da an bada kuɗi ka bada giyar, haramun ne ciniki, don haka cinikin bai ma yi ba. Shari'a tana zuwa za ta ce ba shi kuɗin shi, ba shi giyar shi, sai a lalata giyar. Kuɗin da ka karɓa bai halatta ba, giyar da na karɓa bai halatta ba. Haka cinikin alade, haka cinikin kare, haka cinikin duk wani abin da bai halatta ba, babu shi a musulunci. Haka cinikin sai da ɗan adam, a'a sai da ɗan adam na aikin na bin mutum sai a yi cinikinsa, ba ana yi ba? Da wanda suke sai da ido, da wanda suke kwakwale gaɓoɓin ɗan adam a sayar, wannan duka tun da abin asali bai halatta ba, to cinikin ma bai halatta ba. Wannan su ne sharuɗan da suke da alaƙa da al-maqudu alaihi. Sai kuma sharuɗan da suke da alaƙa da siga, shine ya zama sigar dole ta zama a fili take. In na kalle ka na maka sigina kawai, kai maka mun sigina, sai kawai na miƙa maka ka miƙa mu, ai na maka sigina kai maka mun sigina, can an jima zan tafi na ce kawo mana, ka ce kamar yaya, na ce siginan da na maka ina nufi na saya ne, kai kuma kana nufi a baka sayar ba ne. To wannan bai yi ba, sai an yi abin da a fili kowa zai gane cewa wannan ciniki ne. Amma ba dole bane sai ya zama da baki da baki. Ana iya yi albai'u bit ta'ati, shine ka miƙa kawai wannan ma ya miƙa maka. Yanzu in ka je supermarket ka je sayan abu, kana da bukatar sai ka tsaya kana ta yi ne, kana da bukatar kuma ka tambaya ne, da ga kuɗin a rubuce. Kuma in ka ga dama in ka je ka sa face mask ɗinka kana shigo kar ka kalli kowa, in ka ɗebo abubuwa ya ka zo ka tara kawai, sai a danna cap sai a juyo maka da kwamfuta ya ga kuɗinka, ya ka cire. Akwai wanda ya yi magana, amma cinikin ya yi saboda an yi a aikace. Don haka in dai an cika waɗannan sharuɗa, to ciniki ya tabbata. Kun riƙe mun rukunan ciniki? Rukunan ciniki da muka faɗa ɗazu kun riƙe su? Su nawa ne? Su uku ko? Da masu ciniki, da abin da ake ciniki a kai, da sigar ciniki. Kun riƙe mun sharuɗa? Akwai sharuɗan da suke da alaƙa da masu ciniki,
akwai sharuɗan da suke da alaƙa da abin da za a yi ciniki a kai, akwai sharuɗan da suke da alaƙa da siga. Ku riƙe wannan to ku ajiye mu wannan background ɗin cryptocurrency. Zamani bayan zamani, saboda yawan al'umma a duniya, da ba haka ake da yawa ba, da yawan ci gaban ɗan adam a ɓangaren kimiyya da fasaha, da kuma yawan yadda ɗan adam yake so ya ƙirƙiro abin da zai sauwaƙa masa kowace mu'amala ta duniya, sai zama harkar tattalin arziki a duniya yana ƙara ci gaba kullum. Ɗan adam daga amfani da trade by barter, in baka abu kai ma ka ban abu, shine cinikin manda da mene, gishiri da manda. Daga baya sai aka koma kuɗi da manda, daga baya sai aka ci gaba aka mara kuɗi da kuɗi. To ana nan kuɗin ma sai aka ce bari a koma abubuwan da suke wakiltar kuɗin, sai aka koma takardu, ana ta takardu sai aka zo aka ci gaba sai aka ce kai takardu ma fa akwai wahala. Yanzu idan za ka yi tafiya za ka je Saudi Arabia, yawan kuɗin da za ka kashe a Saudi Arabia in ka je za ka ɗabi kuɗin ka sa aljihunka nawa ne? Sai aka ce a'a, ɗan adam wanda zai yi tafiya yana da bukatar a bashi cek, takarda ƙwaya ɗaya amma an rubuta kuɗi da yawa a ciki. Wannan takardar tana ɗauke da kuɗi mai yawa amma a rubuce. Kuna ganewa? Daga ba sai aka zo aka ci gaba aka ce wannan cek ɗin ai is only valid for one transaction. Kana zuwa ka bayar aka baka bara ka sake ka ba a bani kayana gobe in dawo a cire sauran rabin, ba a haka. Sai aka ce to bari a kirkiro kuma da credit card, katin da ake amfani da shi zai maka transaction nawa zai yi ta yi. Kuna ganewa? Daga baya sai aka zo aka ce ba a bukatan katin ma, ba a bukatan check din, ba a bukatan komi, kawai ka rike wayarka ko ka rike computer ka ko ka tura kuɗi su bi ta sama kawai, ba a ga takardan ba a ga, kawai su bi ta sama. Yanzu duk ba haka muke yi ba. Yanzu da wanda ya baka naira 10,000 cash, da wanda ya baka naira 10,000 shi kuma ya turo maka ta waya ya kaga ɗin ya kaga 10,000, wanne ne wanda asali ya baka 10,000? Duka ba wanda ya goni, kowa ya baka 10,000 ne. Ana fahimta? Dan adam sai zai ci gaba ya gane cewa yanzu in ina da kuɗi ma kawai duk kuɗin mai da su lambobi kawai. Shi yasa wanda duk baya son wahala in ka za ka bashi kuɗi ce a gafarta malam ka mai da su lamba kawai, daga nan tashi ni tafiya ta ba wanda ya ga kokobo a jikina, amma shi ya san lambobin kuɗinsa. Duk kuɗi ya zama mai, ya zama lamba. To ana nan shine waɗansu sai suka fara tunanin cewa ta yaya za a yi lambobi ɗin nan da muke amfani da su a madadin lambobin da banki ne ke control. Duk lambobi na da nake gani nan wake turo lambobin banki ne, ai ba lamba na bane, lamban banki ne. Shi yasa za ga wani lokaci lamban ya dan ragu, ita ma ta ɗebi nata, ita take controlling din lamba. Shi yasa banki yana rushewa lambobin ka ba su rushe. Shi ne ɗan adam sai fara tunanin hakan ma wahala ne, yanzu bari ɗan adam ya ƙirƙiro hanyar da lambobinsa zai zama shi yake controlling ɗin kayansa, ba ruwan hukuma da lambobinsa. Idan kana da kuɗinka naira miliyan 100 a cikin account ɗin nan a banki yake, bankin kuma yana ƙarƙashin kulawar gwamnati, don haka in gwamnati tana so ta san nawa kake da shi za ta gani, in tana so ta ɗiba za ta yi, in tana so ta ce a yi blocking karka taɓa za ta iya. Sai aka ce to ta yaya za ka samu wato access da kuɗinka kai kuma kai kake juya kayanka ko da kai da abokan hulɗarka. Wannan shi ya jawo aka samu cryptocurrency. An fara muhawalat ta yadda za a maida harkar kimiyya ta kwamfuta ta iya samar da yadda za a yi hada-hada ta cinikayya ta kuɗi ba tare da an yi amfani da banki ba. Har sai da aka zo shekarar 2009
wani da ake ce masa Satoshi shine wanda ya fara Satoshi ya yi amfani da kwamfutansa da shi da waɗansu suka samu suka ƙirƙiro waɗansu abubuwa ta hanyar cryptography na kwamfuta, sai suka samar da wata hanya da za a iya hada da za ka iya ajiye kuɗi ba tare da alaƙa da bankuna ba, kuma ba tare da alaƙa da kowa ba sai kai da kanka, sai dai kawai ku yi amfani da cloud ɗin da ake da shi na space ɗin intanet, sai ka buɗe ta hanyar wani abin da ake ce blockchain, wanda shi ne kamar rumbun ajiye harkar hada-hadar kuɗaɗe na crypto. In an ce crypto ana nufi abin da ba a gani, ba a ji, ba a shafawa, shi ba aibu ba, shi ba wane ne ba, shi ba, kuna fahimta ko? Suka ce bari mu fito tsaka-tsaki sai mu samu wani abin da zai iya zama kai kake da control in securitinsa, kuma mutane suna da yancin da za su shiga ba sai sun jira cewa ana regulating in ya za su yi ba. Wannan shi ne abin da ya sa aka kirkiro da harkar cryptocurrency. Don haka sai aka fara, kuma abin da aka fara da shi shine bitcoin inda kuka sani. An fara da harkar bitcoin tun abin kamar tatsuniya, kamar wasa, sai zama wato waɗansu daga cikin waɗanda suke ganin wannan harkar ana iya ajiye kuɗi da ita, ko kuma shi abin da aka yi sai aka ce wani abu ne mai darajar da ɗan adam zai iya musaya da hada-hadar dukiya da ita. Don haka kamar yadda zan iya haƙa rami kawai in nemi sa'a, in ta haƙa sai in ce ina nemo in tono diamond, ko ina so in tono kuza. Ana haka ko ba haka? In mutum ya shiga yana iya ya tono ko ba ya yiwa? Yana iya mutum ya shiga bai samu ko ba yiwa? Sai ce to kamar yadda za ka shiga ka samu wani abu, yanzu kuzan idan na tono ko diamond ɗin ne akwai abin da zai mun, ba wani abin da zan yi da shi, amma wani yana so a haka. To kamar yadda ake mining ɗin ka shiga cikin ƙasa ka haƙo abu, kuma wani ya ce yana so, sai ka samu sai ka gano wani abu mai gwiɓi sai ka ɗebo sai ka ce wannan ai shi ne petroleum wa ai ana so, sai wani ya karɓa. Kai in aka baka mai za ka yi da shi? Baka bukata. To kamar yadda ake haƙo wannan, shi kuma wannan a kwamfutansa ne zai haƙo, sai tara wani abu sai wani ya ce yana so. Kuna fahimta? Shi in aka bar shi da shi haka kawai ba abin da zai yi da shi, amma akwai wasu suna so. Kamar yadda idan ka haƙo wannan abin za a iya ɗaukawa ka kai ka je ka sayar. Ai za a iya samun wani idan ɗan sa'a ne kawai ɗabi'a shi haka kawai haka sai ce kuɗi jama'a, sai wani ya ce zai saya. Kai in kana gani wancan mahaukaci ne, wani kuma yana gani kai ne mahaukaci da baka san haka kuɗi ba ne. Bari ba ku misali. Wani daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana ce masa Urwa al-Bariki, wani ɗan ƙundumbala ne a harkar kasuwa, amma bai da jari, amma akwai basira da ƙundumbala. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aike shi sai ya ce Urwa, da ganka da basira, je ka sayo mun tunkiya. Sai ba shi dinari ɗaya ya ce je sayo mishi tunkiya. Da ya ɗauki dinari ɗaya sai tafi kasuwa, ya yi haya ya dubi tukun irin yanayin tumakin, ba kowace mace ta dace da za ta kawo wannan basirar tasa da har annabi ya bashi. Ai akwai mutane da yawa da zai iya aika, wani bai ma taɓa jin sunan Urwa al-Bariki ba, to amma annabi ya zaɓe shi, ya san zai iya ne, sai ɗauka sai bashi. Da ya je bayar sai ya sayi tinkiya mai kyau ƙosasshiya mai mai, sai koma gefe sai ya ɗaure ta, sai zauna ya jira kasuwa. An aike shi ya je yi ne, ya je ya siyo, amma da ya sai bai kawo ba. Ina so ku gane hikimin cryptocurrency ne. Da ya karɓa sai ajiye, sai ya zauna, sai wani ya zaga ya ce kai
wannan tinkiyan fa nawa ce ba da tsora ba can an jima sai da ya ga market ya matse demand ya yawa sai wani zai ce wallahi ni fa wannan fa ko dinari 2 zan saya sai ce to kawo dinari 2 shi ya saya nawa dinari 1 sai karbi dinari 2 sai sayar sai sake jiran kasuwa ya leƙa ta nan ya duba ta nan ya duba sai da jira irin yammaci la'asar litsin nan wani ya bugu ya da ya yi tsada ya zo saya ya ce masa dinari 2 shi kuma nawa aka bashi dinari 1 don haka sai wancan yanzu ya yi yaushi ya dawo dinari 1 sai ce masa yaya to yanzu naka sai ce wallahi zan sayar kawo kuɗin sai saya a dinari 1 sai dawo wanzan Allah sallama ya ce ga tinkiya kuma ga dinarinka sai manzon Allah sai ce kai haka kake da basira sai ce to Allah ya maka albarka ka san manzon Allah sai zama ba wasa ya ce wallahi sai na zama da zan fito waje in ɗebi ƙasa in yi haka wani zai ce nawa zan saya saboda kawai ya riga ya yi albarka ita kasuwa sa'a ce gama ta mana za ku iya ku yi shekara 30 da wani wallahi ku fita cirani ku yi shekara 30 ana bugawa ranar da za ku koma gida da ƙyar za ka samu kuɗin motar komawa shi kuma kafin a koma ya zama miliyoniya haka ne ko ba ka ba kowa da rabon da Allah ya bashi bari ɗan baku dariya kaɗan wani aboki na ya bar labari ya ce waɗansu mutane daga kudu suka zo neman kuɗi a arewa da Victor da ɗayan menene sunan ɗayan ne da suka zo sai ɗayan ya yi kuɗi ɗayan kuma bai yi kuɗi ba ɗayan ya yi kuɗi ya sai mota ya sai wane ne ya kai kuɗi gida an yi wane ne ana ta harkoki ya ja sai jari a can shi kuma wannan faci yake yare yana faci kuma gashi sun zo tare kuma jarin su iri ɗaya shine sai aka zo aka ce sai aka zo aka same shi ya yi tagumi sai aka ce Victor ya rage tagumi ya ce kai garin ne ya ce ka dubi wane fa ya yi kudi ya yi wane ne ya sai kaza aka ce to wane kai ma ka gode ma Allah mana ya ce da ya yi mini mai to kaga idan Allah ya ce za ka yi za ka samu wani kuwa yadda ya ji haushin Allah akan bai masa koyi ba amma ba zai ba shi ba don haka shi wannan satoshin irin yadda za ka ɗabi ƙasa ne fa ka yi haka ba kun gane misalin ba irin yadda wani zai ce bari ta haka nan sai na samu kaza wani kuma ma zai durta a kansa ma ya mutu shi ma sai ya haka sai aka tattara waɗannan abubuwan shi ne aka yi waɗansu rumus sai aka ce wannan abun kamar silai ne na zinari amma silai ɗin na zinari ba a ganinsa kamar yadda naira 100,000 ba ka gani amma in ka ga lamba 00 idan ka yi da har yanzu akwai 100,000 ina yake ai ba za gani ba amma za ka iya kashewa to irin haka ne shi ma sai ce wannan abun yana daidai da silai ne na zinari shi kenan ko sai wasu suka ce za mu saya lokacin yana da arha aka rika saya sai zama wannan kwaya ɗaya da kake da shi ɗin nan sunansa bitcoin kwaya ɗaya nawa ake sai da shi sai a ce sule kaza daga cikin dala daga baya da aka zo wasu suna nema babu sai in zo in same ka in ce kai ka saya fa sule ka saya don haka sule 100 kenan a cikin dala ɗaya kai kuma nawa ka sai ce sule 10 kuna fahimta wannan kuma ya ce a'a dala ɗaya da haka bukatar da mutane suke da ita akan wannan bitcoin din sai ta zo ta fara karuwa to sai wani ma sai ya zauna sai ya buɗe nasa ya ce ni na ba bitcoin bane na sunansa ethereum wani kuma sai zai buɗe nasa mai sunansa shi kuma wannan sai ya ce nasa mai ne a ba zo fa ba ta ba ta fashe muna magana ka wanda ya fashe ne yawwa wani ya ce nasa litecoin wani ya ce nasa aka yi ta yi a yanzu haka a duniya
muna da waɗannan tsarake-tsarake na cryptocurrencies ko digital currency wanda ba a ganin su, wanda mutum ya kirkira ta hanyar kwamfuta. Ta waccan hanyar ana da su sama da 2000. don haka wannan fa'in da kuke ta magana a kai na 2000 da wani abu ne. Kafin a zo kansa akwai waɗansu tukunna da yawa a layi, waɗanda wasu su ma ba a musu farashi ba, kamar yadda har yanzu ba a yi wa pi farashi ba. Har yanzu in ka duba za ga su farashinsa a dala 0.00, don haka bai da kuɗi ko kuma tukunna, amma ana ta tarawa, kuna ta maini, ana ta haƙan kuza, kuna fahimta ko? Wannan shine abin da ya jawo harkar cryptocurrency zuwa yanzu. A yanzu hakan nan da nake muku magana, bitcoin din nan guda ɗaya, wannan na duba shi karfe 3:30 da suka wuce yau din nan, yana dala 19,000 kwaya ɗaya da 145. Na kuma buga nawa ne dala take a black market a karfe 3:30 na yau, na samu average ɗinta tana naira 730. don haka idan kana da bitcoin kwaya ɗaya, kana da naira miliyan 13 da 975,850. idan kana da bitcoin kwaya ɗaya, wani kuma yana da bitcoin 1000, wani yana da bitcoin dubbai. don haka nawa kudinsa yake? Wannan shi yasa mutane suka yi ta sa jarinsu a cikin harkar cryptocurrency, wanda yanzu yana daga cikin hanyar da ake hada-hada ta kuɗi mai girma, kuma wanda mutane da yawa suke samun arziki cikin sauƙi a wannan hanya a yanzu a duniya. Kun ji menene cryptocurrency? To yanzu mu ɗauko darasinmu na background ɗin farko na albai, sai ku ɗauko wannan cryptocurrency sai mu haɗa su aure mu ji auren zai yi ko ba zai yi ba.